muddin kana nan ba abin da zai same shi. Ina da ciki wata 9. Nan da kwana 10 aka ce zan haihu. Idan aka haifi yaron, cewa zan yi baban shi yana raye ko ya mutu. Dan da zaki haifa mahaifinsa zai fara gani. Wannan ba alƙawarin Ramakrishna bane, alƙawarin Arjun ne. Yanzu kin san ni waye? Ramakrishna ma'aikacin banki da kika so? Ƙarya ne, wannan ne gaskiya. Ba na fara son ka bane saboda suna ko aikinka. Na yanke shawarar rayuwa da Ramakrishna ma'aikacin banki ne, amma bayan sanin asalin kai waye, ba na son kasancewa da kowa in ba kai ba. Sam ba zan iya baki wani tabbaci dangane da rayuwata ba. Ba a san waye zai mutu ba, kuma a wani lokaci Arjun. Amma yana da muhimmanci mu san waye wanda za mu rayu da shi. Ba laifi in ma na tsawon rayuwa ne ko na ɗan wani lokaci. Ka so ni yayin da nake nan, hakan ya wadatar. Fasfo ɗina ya cika wa'adi ne, kuma iyalaina suna can Pakistan. Kama ni jami'ai za su yi in suka gano ina zama nan ba bisa ka'ida ba. Za ka biya 200,000 banda wasu ƙananan kashe-kashen kuɗi, ka san da haka? Na sani, ga kuɗin ma. Gobe da yamma ka zo kasuwar Jai Salmar, daga nan mota za ta hau hanya. To, na gode ya labai, sai an jima. Wani bayani kulkarni. Na gaya maka ba na son wata hatsaniya kafin wannan taro da za a yi na koli. Wannan gazawa ce daga bangaren ka. Yalla bai, dan Allah zan maka bayani. Ro ba ta da hannu akan abin da ya faru. Arjun baya cikin iko. An riga an fidda shi. Bai nemi izinin tafiya ba a banki. Babu wata masaniya akan cewa ya je Karachi. Kawai dai abin da aka sani shine kwata-kwata bai je banki ba. To hakan me yake nan? Me hakan yake nufi? Kai ka san Arjun yana da kawazuci. Kai ma ka san dole ya yi shirin zuwa kwato abokansa ne. Gashi baka san da yake ba, to me kake jira kuma ka sani? Yalla bai, abinda nake kokarin faɗa ina ba zan bari wani ya zama togaciya ga kasar India ba. Ka tura umarni ga jami'an mu da ke Karachi, ka faɗa musu suna samun Arjun su shege shi da gani da harbi. Yalla bai, amma ina ka ji ne da kyau. Barka da warhaka yalla bai Sahil. Sai da na gaya maka cewa sam kada mu ja da Arjun ko kuma mu kashe shi yayin da muka samu dama. Amma kake jin ko daya. Me ya faru? Idan kintace na ya zo daidai, to yanzu haka Arjun yana Karachi. Dariya kake? Kwarai ma kuwa. Yadda nake so yayi, hakan yake yi daidai wa daida. Dama haka da tsara shiri na Azam. Me? Babu wata fa'ida idan ya zamana dabba mai farauta da wacce ake farauta ba sa cikin daji daya. Imma dabba mai farauta ta ba a bar farautar ta, ko a bar farautar ta fada hannun mai farautar ta. Kaga anan a bar farauta ce ta kawo kanta. Shin za ta rayu ko za ta mutu? Arjun fa ake magana akai. Ni kuma Suhail ne. Karachi ta wace Azam. Anan mutuwa ce ta kowace kusurwa.
Nawa kenan? To 100 ne. Mara bai labai. Zan iya samun furanni? Ƙwarai labai. Wadanne za a haɗa maka? Jar furen lambu mai launin rana, ta zuma, mai shekin toka, jar tumfafiya. To ga su ko? Na gode. Me kake a nan? An ban umarnin da gani da harbi a kanka. Da sanin haka na taho wannan nisan. Ki fahimci lamarin. Lamarin bai dame ni ba. Ba zan tambaye ka taya ka zo nan ba. Ba zan faɗa wa kowa kana nan ba. Ba don haka ba zan iya kashe ka. Da a ce ina tsoron bindigogi, ai da ban shiga hukumar roba. Da a ce ina tsoron mutuwa, da ban taho zuwa Karachi ba. Za mu iya magana? Mutanensu suna ta ko'ina, ba nan ne ya dace ba. Zan baka wani adireshi nan za ka zo. Idan ka taho kai tsaye daga masallaci, za ka tarar da kasuwar Fatima. Da ka wuce kasuwar ka shiga kwanar hagu ta biyu. Idan ka yi tafiyar mita 500, za ka tadda bayan wani tsohon gini. Buɗe ƙofar. Shiga. Daga hagun ka buɗe wata ƙaramar taga. Ɗaya, 6, 7, 9.
wacce maganar kake da? Suhail, 'yan tawaga ta hudu ya sace ya kawo su izuwa nan. So nake da binciko inda suke, na gano dalilin kawo su nan, na kuma koma da su Indiya. Ba zai yiwu ba. Suhail ba kamar Ibrahim Quraishi ba ne, da zai gudanar da duniya ta hanyar kusoshin mutane 10 a wajaje daban-daban. Ba mai sanin yunkurin Suhail na gaba har sai ya zo gab da gab. Ba zai ce ga abin da yake so ba, yana faɗar abin da za a yi shikenan an rufe magana. Tsarin Suhail ƙididdigagge ne, zartarwa kuma mai murƙushewa ne. Tunda Suhail ya kawo mutane hudun nan, manta da su, ta yiwu ma ya kashe su. Inda haka ce niyyarsa, da ya kashe su tun a lokacin da ya same su. Da duk ba za a buƙaci wannan shirye-shiryen ba. Mutane hudun nan tabbas suna raye. Dole na cece su. Baka fahimta bane yayin da na ce ma nan Karachi ne? Gidaje 7 ke da Quraishi a nan. Ba wanda ya san ta yaya yaushe kuma a ina yake. Bisa jiran umarnin ran da muka same shi, yayin dakonsa har sai an same shi, ba wanda zai iya komai. Kama Suhail mawuyacin abu ne, ba za mu iya ba. Za mu kama shi. Suhail ba wani malamin addini ba ne da zai zauna ya kulle kanshi a gida duk da cewar yana da tarin tsaro haka, ba zaman ibada yake ba. Wanda ya shirya cewa komai da kanshi zai yi, ba shi ba zaman waje daya. Me ya shirin? Ina ɗauɗaukun tsaron fikirar suke. Duk wata hanya da ke kaiwa kowane gidan Quraishi akwai ɗauɗauku. Wannan bai wadatar ba. Ina son ɗauɗauku a kowace hanya da ta haɗu da waɗancan hanyoyin. Ɗauɗauku 130. Na sa su wajen da ɗauɗaukun tsaronsu ba za su gansu ba. Amma ba wata fa'ida. Kowane mutum yana da tsarin bi a kowace rana. Amma Suhail baya da wani tsarin bi. Duk da cewa Suhail baya da wani tsarin bi, da kai wata makama a wannan ɗaukar. Makama? A duk lokacin da jerin gwanon Suhail yake kan titi, babu wata jar fitila a duk inda zai wuce. Wannan sanannen abu ne. Ahalin Quraishi alfarma da tarairaya suke samu irin na shugaban ƙasa. Wannan ba shine gundarin bayanin ba. A yayin da Suhail bai tsaye da wani shiri ba, ya kasance kuma baya cikin wannan jerin gwanon zai tsaya a wajen duk wata jar fitila. Duk wani jami'in kula da zirganiya a duk wata mahada za a bashi umarni. Ba wanda ya san tsarin shirye-shiryen Suhail, amma hukumar zirganiyar garin Karachi za ta sani. Saboda haka, kwamishina dole yana samun kangaggiyar masaniya kai tsaye daga wajen Suhail. Ina ne ofishin kwamishinan zirganiya? Ba za mu iya datsar bayanan Suhail da ISI ba da kayan aikin da muke da, amma idan muka zaizaye sakon kwamishina na yanar gizo za mu iya samun bayanan da muke nema. Ina son bayanan jadawalin sabgogin kwamishina na kullum. Kwamishina da karfe 11 na safe yake zuwa wajen aiki. Daga 1 zuwa 2 abincin rana. Da karfe 6:30 na maraice zai je keɓantacciyar mashaya. Daga 6:30 zuwa 9:30 na dare a kullum kwamishinan yana wannan gidan rawa. Mayan mata ne. Zuwa daidai lokacin sallar isha za a samu rangwamen tsaro. Da wannan lokaci za mu yi amfani mu datso sakonnin yanar gizo na kwamishina kai tsaye daga na'urarsa. Sai dai kafin shiga ofishinsa muna buƙatar hoton zanen yatsunsa. Zan samu. Kai Nawaz, kunna inji.
ce ba? Zan iya siya miki abin sha? To shikenan. Na gode. Barka, sunana Ali Khan. Barka ne. Zubaida, turo min zanen yatsarsa. Ni babban masoyin rawarki ne. Alo? Na turo yanzu. Alo, ana magana da ofishin kwamishina. Alo? Alo? Ni fa ba na ji. Alo? Zubaida, hoton zanen yatsa baya aiki. Turo min yatsa ɗaya hannun. Maza, sauri, yanzu. Sauri. Wai kuma ki sake kira. Alo? Wai me haka ne yana cikin ofishin kwamishina? A kira a sake kira, eh? Umarnin sautin murya. Zubaida, ina buƙatar sautin murya. Sauri, ba lokaci. Ya sunanka? Ban ji bane da kyau saboda hayaniyan ciki. Minti ɗaya. Muhammad. Ali. Muhammad Ali Khan. Mene? Muhammad Ali Khan. Da wata matsala ce? Arju, me ya faru, komai lafiya? Yanzu ma haka ina da ne. Arjun ya tafi ba sauri. Shiga yake anan, zaki dan iya rike shi. Sauri. Sakarkarin banza. Maza. Hey, ya kuma ciki. Me ya faru yalla bai? Ina ko mun koje iya? Yalla bai mun je sallah ne. Gobe da yammaci Suhail zai je wannan masaukin bakin. Da waye zai haɗu a can? Da wani ne mai jirgin sama na kansa. To yanzu me abin yi na gaba? Yawa dakata da Allah. Za ku iya bude mana bayan mota muga? Wannan shine masaukin baki na star din da aka ambata a sakon kwamishina. Maraba da zuwa.
a samu cikakken tsaro idan Suhail ya zo nan. Yana amfani da mahayar ƙasa. Zai je kai tsaye zuwa hawa na 9. Fatan more zaman ka yalla. Nagode. Madalla. Idan Suhail ya shiga wannan mahaya kai tsaye zai je zuwa hawa na 9. Amma mu kuma a hawa na 4 za mu tsaye da shi. Duka daudakun hawa na 4 za su kasance a ƙarƙashin sarrafawa ta. Za su kasance a kame. Ta yaya hakan zai yi aiki? Fasahar gabar sashe. Bayan ka sa kafa ka taka, kana ɗagawa cikin dan wanda dakika wacce allura za ta harbe ka. Cikin dakika 1 zai rasa hayyaci. Cikin dakika 5 an shigo da shi daki. Mintuna 2 kuma na tserewa. Bayan mun kwamushe Suhail, ta malekar daki za mu tsere. Idan aka samu tangarɗa fa. A hawa na nawa ne taron? Sa'o'i 4 zai ana wannan taron. Akalla Suhail zai shiga ban daki sau ɗaya a cikin waɗannan sa'o'i 4. Idan har ya shigo ban dakin nan, za mu iya kwamushe shi. Sai bayan sa'o'i 6 allura za ta sake shi. Amma fa zai kasance tare da tsaro a koda yaushe. Ba ta nan za mu shigo mu kwamushe shi ba. Ta ban dakin mata ne. Kuma ba ni ne zan kwamushe shin ba. Ke ce. Ni? Ina ne mafitar wannan mararrabar iskar? Ba wani babban abu bane. Amma wannan shirin namu zai yi aiki? Ina fatan haka. Za ki iya daga Suhail? Yana tunkarar mahayar. Yanzu zai shiga. Kawo, wannan mahayar ba ta aiki. Ku yi amfani da wancan. Ta waɗannan. Jami'in tsaro ya labai. Tangarɗar lantarki, an gyara komai. Jami'an tsaro maza zuwa hawa na 9. Dole bai. Yanzu fa na daina ganin komai, me yake faruwa Arjun, ko za ka iya faɗa min? Zube da komai ya ruguje mun rasa shi. Arjun, ina sake maimaita maka. Babbar kasada ce muka ɗauka. Sai fa kana raye tukunna za ka iya ceton abokanka. Kamar yadda sai mun kwamushe Suhail kadai ne za mu iya kwato abokananmu. Arjun. Ba ma da lokaci yanzu, dole mu aiwatar da shiri na biyu. Maza ki je yanzu. Shikenan.
Zubaida, salamu alaikum. Wa alaikum salam. Fatan kina lafiya. Lafiya kalau. Ina jinki. Ya nufi banɗaki. Je ki maza. Daga banɗakin mata zaki shiga na maza ta cikin magudanar iska. Ki yi mishi allurar sannan ki janye shi. Zubi da Allah salfi. Je ki. A shirya jerin gwado nan da mintuna goma yalla bai zai wannan wajen. Arjun. Na'am. Abun ba zai yiwu ba. Nan da minti 10 zai bar wajen. Ya kamata ka bar wajen yanzu. Kai. Bai zuwa Karachi na. Amma me haka Arjun? Kai fa babban jami'in sirri ne. Cimma nasara 100%. Na samu bayanai da yawa dangane da kai. Amma sai gashi cikin sauki ka shiga hannu. Saboda ka gaza yin kyakkyawan shiri. Shirina shine dama a kama ni. Suhail, Karachi wajenka ne. Ka san cewa a nan wajen akwai wannan masaukin bakin. Karachi ta san cewa wannan masaukin bakin karkashin ikon ka yake. Amma lunguna, sakuna, zaure, kusurwa, daki, kofar gujewa gobara da duk wata kofar fita. Hanyoyin sirri da na bayyane duka na sani. Ina ganin cewa kilo 20 na sinadarin gelatin zai kyakkyawan fashewa. Madanni ɗaya tak an rufe babanka. Shi kenan babanka ya zamo mara magaji. Kai! Arjun, na kyale ka fita daga nan. Haba kai. Ni ne fa mai madanni a hannuna. Ko wanda ne? Ka gaya kowa ya fice daga nan. To ya muje ban daki ne? Na ɗauka cewa a babu kai Karachi gaba ɗaya tashi za ta yi, amma na gaba wani abin da ya sauya. A ina ka ɓoye abokaina? Fadi! Ka faɗa min duk abin da ka so. Amma duk abin da kake bukata sai ka tambayi Suhail.
Ni ba Suhail ba ne. Ni biyunin Suhail ne. Idan muka kama Arjun dama shi ɗaya ne, amma idan har ya kama biyuni na, za mu yi amfani da wannan mu gano kafofin jami'an da suke Karachi suke mara mishi baya mu tashi wajensu. Soja na Ingila a yakin duniya na biyu, sannan biyunin Hillary Clinton a lokacin Satumba 2011. Da yawa daga cikin shugabannin duniya suna da biyunai. Yanzu biyunin Suhail ni ne. Dauke na matsayin Suhail kai magana yanzu. Suhail zai ji kanan take. Baka gane ba? A haɗa nake da turken sadarwa. Ka gama yaro. A raye nake son shi. Ku kawo shi yanzu nan. Kai mu je da sauri. Maza maza. Arjun sun fi zagaye wajen gabaki daya. Nan gidan tsaronki ne, kin sanya zaki. Amma kai fa. Dan ni suka zo nan kuma ni za su bi. Maza jeki. Zubaida, karbi.
Yawa barka dai. Mai haka Suhail? Ba abin da ka ce min, baka ce min komai ba, kuma baka nemi izini na ba. Za ku je kawai ku bude wuta a cikin al'umma? Yalla bai Bilal. Saran kainuwa, rayuwar mu ta Pakistan ce. Mutuwar mu ma akan Pakistan ce. Haka ne ya kamata ya zama kirarin duk wani ba Pakistani. Wannan maganar taka ta burge al'umma ce a ran gadi Suhail. Pakistan kuma ƙasa ce ɗungurungun. Baka kai baka ce wani abu dangane da ita kuma a madadinta ga sauran duniya. Ce ka gwamza kai kadai. A nan ne za ka fahimci cewa Indiya ba wai kawai ƙasar kafirai ba ce, ƙasar jarumta ce. Domin kuwa da ce ƙasar kafirai ce, da kuwa zuwa yanzu ta zamo tamu. Sai ka je aika roƙi Amerika. Yaro, lalle ka iya bakinka. Domin kamar yadda ƙungiyar ISI za ta iya martaba ka, za ta iya fito na fito da kai. Me za ka yi? Me za ka yi? Suhail. Danwa, ka san menene ya sa na damu? Nan da sa'o'i 12. Duk inda ya shiga ya fita zan nemo shi. Sannan na miƙo maka shi. Aiwa gaba ɗaya karaci ɗab. Maza Hausa baka duba. Da aka yi masa har sau 2. Kowane shagon magani bai je ba. Lallai dole da akwai mai agaza masa nan a cikin Karachi. To wa kenan? Kai! Nan gidana ne. Kada ka damu. Ni kaɗai ce a nan. Idan na zauna a nan, za ki kasance cikin haɗari. Fitarka kuma sai ta fi haɗari, ka san da haka? Kana son sanin me ke faruwa a Karachi? Mutuwa ce ke jiranka a cikinta. Ina so abokaina su kasance a raye ne. Lallai dole na cece su. Babana ne, jami'in ruwa. Tsawon shekara 35 muna Pakistan. Baba yana aiki a matsayin injiniyan sadarwa. A bakin aiki ya rasu.
Ina kewarsa. Kai da wanda kake kewa? Ba wani abu ba ne, ba sai ka faɗa ba in baka so. Hello? Hello? Arjun, ni kawai na san kai ne. Arjun, da Allah ka yi magana. Arjun, sabanin sauran 'yan mata, ba zan tsare ka ba da tambayar wace rana ko da wani lokaci za ka dawo ba. Ba zan azzale ka ba akan sai ka kai ni mun yi kallo tare. Abinda kawai nake bukata shine kiranka da selfie kuma idan da suko ne. Kawai wannan shaukin nake bukata na jin cewa kana kewata. Arjun. Arjun. Daga jin sautin numfashinka, na san adadin kewata da kai. Ina son ka, Arjun. Barka dai. Kana iya gani na? Arjun! Me faru? Ɗaukar sa idan mu ce ta kusa da gidan gurbar. Na san kana gani na Arjun. Ɗauku 130 kuma a Karachi na ma ba tare da sani na ba. Kai, ai sai in ce ƙungiyar ISI ma kamata ta samu horo daga gare ka. Kaga jami'i? Na sara ma mai gida. Abokanan kan nan neman su kake kamar hauka na ga alama. Gaskiya ba, kwarai da aniya. Ko ba haka ba, kana so ka gani? Ka cewa abokanan ka barka. Ba ka ɗaukar lamari na da gaske.
cutar da shi, kar ka cutar da shi. Kai! Wayo Kai! Kai! Wayo Wayo! Wannan shine kashedi na ƙarshe. Ka saurare ni da kyau. Ina so kasancewa zan sheke mutum da ya kowane lokaci ka ƙara taku ɗaya wajen tunkara ta. Za ka so ɗin ne? To ta wadin zan naɗi yayin da nake sheke ka sanar dora a WhatsApp. Ka gane? An naɗi wannan ɗaukar ne? Kapta! Taro ki sake kaptawa! Zugo hoton! Sakon sakaye ne. kwanaki ne suka rage zuwa taron koli na kasashe 8. Wannan shine ginin da ke can Singapore, wanda nan za a yi taron koli. Ɗauɗauku 76 ne a waje, sannan a ciki kuma da akwai 120. Wannan taro ranar 28 ga wata za a yi, ranar 26 ga wata a sirrance. Waɗancan su uku za mu tafi da su zuwa can Singapore. Za mu tabbatar da cewa kowace ɗauɗauka ta wannan waje ta gansu. Saboda haka zai ɗauke su a cikin jirgin gida su uku ya tafi da su zuwa wajen da za a yi wannan taro. Da su ne zai yi amfani wajen zartar da shirinsa. Wani shiri? Ranar 28 su ukun nan za su nemi shiga wannan waje a keken guragu. Jami'ai za su dakatar da su. A wannan lokaci ne mu kuma za mu tashi nakiyoyin da muka sankama musu a jikinsu. Boom! Me Pakistan za ta cimma da yin hakan? India za ta ce farmakin Pakistan ne. Ita kuma Pakistan za ta kafa hujjar cewa India ce ta yi. Ta yaya? Bayan kafofin yada labarai sun zayyana sa matsayin 'yan Pakistan ne. Pakistan ita kuma za ta nuna hujja ga kwamitin bincike cewa 'yan ro ne masu kai wannan aiki. Gamayyar kasashen masana'antu za su yanke hukuncin cewa India ce take so ta bata wa Pakistan suna. Daga nan ba wanda zai yadda ko da India ta kawo wata hujjar. Ba mai sauraron ta. Dole da dakata ko ta halin gaga. Arjun fa har yanzu yana raye. Ya kamata ya kasance a rayen ayyala bai Bilal. Bayan an aiwatar da farmakin taron koli a wajen taron, za mu nuna wata ɗauka mai tabbatar da cewa dama Arjun ya shigo da mu wani atisaye na sirri. Kowa kuma zai ga wannan ɗauka. Za mu tuhumi da kuma gwamnatin India da tawagar Arjun a matsayin masu alhaki na tayar da wannan nakiyaranta da fitina. Daga wannan lokaci, India ta shiga uku. Daga bisani kuma, ta ƙare. Kwana ɗaya rage ga taron koli, kuma gaba ɗaya gwamnatin Pakistan tana mara wa Suhail baya. Kai kuma bayan ni baka da kowa. Ta yaya za ka gwabza Arjun? Zubaida kenan ita ce ta bamu masaniyar cewa Abdulsalim za shi zuwa kasar Syria. Za ka iya buƙatar taimakonta. Akwai jami'in mai shagon furanni a kusa da babban ofishin FIA wanda yake can yankin Sardar. Ka je ka haɗu da shi, zai baka haske akan wajajenmu.
sun kwaye mun baya, amma atisaye na nan. Yalla bai, zargin ka ya tabbata Arjun. Za su ɗauki jami'an mu a jirgin gida zuwa Singapore da karfe 11:30 na safe. Na tabbatar taron zai farmaka. Sannan a manna wa Indiya laifi. Ni na san muna fuskantar barazana, amma ta bangaren masaukin da aka ajiye wakilai. To ta yaya za ka tabbatar da hakan? Jikima. Suhail ya tura Abdulsalim zuwa Syria a dan ya samu masaniya ne akan jami'anmu da suke Karachi. Ya yi kokarin amfani da jami'anmu wajen kawo tsiko taron koli. Muka lalata shirin nashi. Jikima ce ta sa Hallau yake so ya aiwatar da wannan shiri ta hanyar amfani da jami'anmu. Yanzu komai ya bayyana yalla bai. Karfin mu haka zalika rauninsa ba komai bane face jikimar Suhail. To yanzu me abin yi? Duk da cewa mun san da aka ajiye jami'anmu da kuma inda za su, ba za mu iya keta tsaron shi ba. Tashar jirgin sama na hannun kungiyar ISI. Hanya guda ɗaya kawai muke da. Sai dai mu kwace su a hanyar ta zuwa tashar jirgin sama. 11:30 jirgin zai tashi. Saboda haka 10:30 za a fitar da jami'anmu. Da zarar motocinsa sun wuce shataletalen Wahab za mu farmake su. Kafin a gane me ke faruwa mun kwaci jami'anmu. Sannan mun shege shi. Zan ankara da duka jami'anmu na Karachi. Za su mara maka baya a wannan atisaye. Na gode ya labai. Arjun, ga jerin gwano daga ginin kudu maso yamma. Gana hanya ya labai. Ya labai, dauka ta 7. Wayyo Allah. Sun surutun basira. Arjun, jerin gwano ya taso daga kowanne daga cikin gidajen Qurayshin nan fa guda 7. Ba mu san a cikin wanne jami'ai suke ba. Kafin kowanne ya kare a tashi jirgin sama, dole sai sun hada shataletalen Wahab. Arjun, gashi kuwa sun hada shataletalen Wahab din kamar yadda ka faɗa. Aiko na gaskiyar labai. Kayya, dukansu kuma sun ɗauki hanyoyi daban-daban. Lokaci tafiya yake, inda ba mu samu motar da jami'a muke ciki ba. Wannan atisaye ya watse. Duka jerin gwanon ba a lokaci guda suka taso ba. An samu dan jinkiri. Ba iya mu kaɗai ba, ta direbobin motocin ba su san wace hanya zai iya kasancewa za su bi ba. Tabbas umarni suke karba daga Suhail. Kurfa, gaba diddigin motar da Suhail yake ba umarni. Sanin motar da ake ba umarni ba shine mai muhimmanci ba. Daga inda umarnin ke zuwa shine mai muhimmanci. Idan har za mu iya dakatar da Suhail to gaba ɗaya jerin gwanon tsayawa zai yi. Ku liƙa mu saurari a cikin motocin nan. Kowa gina masallaci. Maza ku shiga dama. Arjun, duka motocin daga tushe ne suke samun umarni. Suhail ne. Shi ne yake ba su umarni. Kilomita 7 daga yammacinka. Komai a nan ya labai. Daga nan wajen umarnin da yake zuwa. Ko dai na'urar wasu ke sa a nan wajen. Kai, wannan tsinane na wani wajen. Ya yi haka ne don ya ciye mana lokaci. Arjun jami'an namu sun isa tashi jirgin sama. Kai sauri ba mu da lokaci. Yalla bai, yana nan wajen.
mu sun riga sun shiga cikin wannan jirgi yanzu haka. Da holo ƙarami yake amfani yalla bai. Garamin sauyi a cikin shiri baba. Tashin nakiyar ba a wajen taron kolin ba ne. Me? Zai faru ne a masaukin da wakilai suke. Wakilai 180. Nakiyoyi 3. Suhail, me faru? Ba komai. Baba, zan sake kiranka. Jirgin fa ya fara shirin tashi. Arjun dai, Good FaceTime. Arjun, Ka gaya musu tsaye da jirgin. baba, In dai jirgin bai tsaya ba Suhail zai zama shekake. Ka dakatar da jirgin nan lokaci ba kurewa yake yi. shikenan, to kwata da hankali. Kaga, dakatar da jirgin. Gaskiya ina ba zan iya ba. Na ce ka dakatar da jirgin. Ba zai yi ba. Dakatar da jirgin. Tashi na 317. Sauko nan take. Sauko nan take sako ne na wujila. Me kake so? Tafiyar sa'o'i biyu ne daga tashar jirgin sama zuwa madakatar India Ta 45. ka taho nan wajen da abokaina. Ni kuma zan miƙa maka Suhail. Lokacinka ya soma daga yanzu. Dan uwa Quraishi. Watanni 3 fa muka bata muna jiran gudanar da wannan al'amari. Duk wannan akan kima ce ta Pakistan. Ni kuma akan rayuwar ɗana ke magana. Bari na dawo da Suhail tukunna. Zan nuna mishi. Waye ne?
Da na ce na baka sa'o'i 2 ba don tahowarka daga Karachi ba ne. Lokacin da zai ishe ni kenan na shiga da ɗanka India. Kuma kana tunanin taya na iya na aiwatar da hakan duk da cewa ka garkame gaba ɗaya Karachi. Hutan tirai ma kuke iya tsallaka iyaka ku shigo India. Ni fa jami'i ne. Ishara ɗaya ta wadatar wajen sauya iyakar Pakistan. Sai shege ka. Sai na shege ka. Sai na shege ka. Harbe ni. Dama na zo Karachi ne domin na janyo ka fito. Wanda baya tsoron mutuwa me ya hada shi da tsoron alburushi? Arjun! Wayar ka ce, ɗanka ne Suhail. Ragama? Suhail, Suhail, ɗana kana lafiya dai ko? Barka da war haka Malam Quraishi. Ka gane ni? Kolkar ne. Oh, na gode fa, da kuwa ka tuna ni. Kada ku sake ku yi wani abu ɗana. Quraishi, ai ba mu miƙa ɗanka zuwa hannun gwamnati ba tukunna. Har yanzu dai yana hannunmu. Muddin ban bada umarni ba, babu wanda zai ɗauki ɗanka daga nan wajen. Zaɓi ya rage naka. Yarjejeniya ce, ɗanka ba zai zo gare ka ba har sai mun tsallaka iyaka. Indiya wacce ta sa dokar da gari da harbi a kanka, me yasa? Ba za ka fahimta ba, domin ka zo Pakistan ne domin tsiran rai, ni kuma na zo Pakistan ne domin kare Indiya ko da zan rasa rai. Babu wanda ya taba zuwa Karachi ya yi mun ba daidai ba sannan ya koma Indiya. Duk wani abu yana da farko Quraishi. Ka tuna kun dana tarkon kama ni ta hanyar amfani da biyuni? Ni kuma na yi amfani da wannan biyunin na shigo da ɗanka Indiya. Ƙasan haƙarƙari na biyar na harbe shi ta dama ya suma ne sai ya yi rabin sa a kafin ya farfado. Maza ɗauke shi, kin san me zaki? Tukunna ma me ma bakan damiyar maganarka? Tsammaci abin da ba a tsammani. Daga yanzu har zuwa lokacin da ɗana zai dawo gare ni, ba Indiya ba samun zaman lafiya. Ba zan wahalar da kai ba. Bayan taron koli da za a gabatar gobe, Pakistan da kanta za ta ba da kai ga Indiya. Sai mun haɗe kenan. Taho! Kalli shi kyakkyawan yaro.
gwanin burgewa. Kai, wannan ai sak kai ne, ga idanun da hanci. Kalli fa kama yake sak da adi, ɗan yaro. Ki haƙuri. Ba fa akan mashin ya mutu ba, ko a cikin mota, sanadiyar tukin ganganci, ba faɗa ya yi akan ƙabilanci ko kuma akan addini ba. Rayuwarsa ya sadaukar domin ƙasarsa. ɗan uwana maza da mata ba tare da mantawa da 'yan sandan indiya ba gamayyar ƙasashen masana'antu 8 sun yanke hukuncin mika kureshi ga ƙasar indiya. Kyakkyawan aiki Arjun. A gabarce ne labai, akwai da abin da ya rage daga cikin aikin ba a kammala ba. Me kenan? Amma ya kai kasancewa shi munafikin ƙasa ne. Yallaɓai ni faro ne.